Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Gari ya waye, ubangiji Allah ya ba mu sa ya rufa mana asiri, ya tabbatar mana da alheri, ko ba haka ba. Wannan cuta ta zamani ta shigo, ya ubangiji Allah ka kawo mana karshen ta. Wanda suka kamu da shi kuma ubangiji Allah ka kawo musu mafita. So here I have a series of true life scenario I email in, so I decided to pick this one because it's so heartbreaking, it's so touching. I don't understand. Mutumin da ya ce yana son ka, sannan kuma along the line sai ya juya ya ji wani abu daban. So here is the scenario. They have been married for a very long time. So da suka yi aure, like after 4 months sai ta samu ciki, sai ce he's not ready because he's not financially stable. Sai aka yi aborting baby. After like maybe a 3 month or 4 month again, sai ta ƙara samun wani ciki. Sai ce mata wai he's not ready. Sai ce she's not going to abort this one, she's going to keep the baby. Sai ce shi fa he's not financially stable. Sai ce insha Allah, Allah will provide. So aka haifi baby. Maybe I think baby ta yi 2 years, sai ta ƙara samun wani ciki. Sai ce mata abort the baby. Ta ce I'm not going to abort it. To da ta haifa baby, ina ga ko ya haɗa baki da doctor ne, ko yaya ne, sai aka cire mata wannan ɗinta gabaki ɗaya, wato mahaifanta womb ɗinta kenan, aka cire mata shi gabaki ɗaya without ita bata sani ba. So along the line, so she got ill and stuff like that. So tana ta zuwa asibiti, tana ta scanning, tana ta me, sai ta daina zuwa wannan asibitin da suke zuwa da mijinta. So a wannan asibitin sai aka bare mata zaren da sauransu. So yanzu she's in deep confusion, ko ba haka ba. And ta san mijinta ne yasa aka yi mata, because ta daina zuwa wannan asibitin da ta samu wannan result din cewa an cire mata womb ɗinta. Sai ta je ta confronting doctor din, sai ya gaya mata it was her husband that authorized a cire mata womb ɗinta because baya so ta ƙara haihuwa, ko ba haka ba. She have not confront her husband yet, but her attitude towards him ya canza completely, because she just feel like kawai ta kashe shi, kawai ta huta, but she's just so confused because ya cuce ta har abada, ya cuce ta. So at the moment she don't even know what to do. She don't even know. Yanzu sai tambayan ta yake me ya faru da ita. Yanzu for like a week she have not been talking to him, because you know when you are so heartbreaking like that, you zaka iya yin komai ba, sai ka zama kawai you are so weak, you are so this, you are so that, you'll be so confused. So at the moment she's confused, so she don't know. Take confronting incident, see battle in once and for all. Koko ta ce kai ya sake ta, ta kama gabanta with her children. The fact that she know that sai dai wani ikon Allah she can give birth again even if she get married another time. So she's confused. So here is the question: ta ci gaba da bashi silent treatment ne har ta confronting in shi su yi aligning ta zauna a gidan mijinta ne, ko kuma ta nemi takardanta ta kama gabanta, ko ba haka ba. Na tana tunanin zai iya kashe ta ma nan gaba, tunda wanda zai iya sa a cire maka mahaifa zai iya sa a kashe ka. So here is the scenario. It's so touching and heartbreaking. I don't even know what to do. I don't even know what to say to her, to be honest. So you guys should drop your opinion on this. And I don't know this how some people can be so cruel and hard and so cruel and I don't even know. Goodness, just drop your opinion on this. Let's hear your own view. Inshallah, it's going to help her. I love you guys. Bye. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Kar ku manta ku yi like, sannan kuma ku yi comment. Kar ku manta again ku danna subscribe. Mun gode.